Littafin karfe a wuta kashi na 6 da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sumayya ta danko ta ce, Nabila, ki dinga sanya wa zuciyarki salama mana. Kin faye zafin rai, ki bi komai a hankali. Kalle da kika kusa kashe kanki a banza. Idan Allah ya nufin ɗaukaka ki fiye da ita ɗin banza, Allah ki manta da ita, ki ci gaba da rayuwarki. Ta kalli Sumayya cikin takaici ta ce, lallai ma Sumayya, dan baki ga fa abin da ta min ba, a gaban mutane har kuma da masu min dariya. Ni gaba ɗaya ma ji ne ban yadda da ita ba. Abin da ake faɗa a kanta daban, abin da na gani yau a kanta daban. Akwai wani abu a ƙasa. And I will run a background check on her. For the first place ma, wace ce ita? Idan ta kama harbin kuran zan je mahaifarta. Me yasa abin da ake faɗa a kanta daban, ita kuma halinta daban? Sumayya ta ce, na shiga uku Nabila. Kafin ta magana, Nabilan ta yi waje. Ta tarar da umman Sumayya na sallah ta ce, umma na tafi ce daga gidan. Sosai abin da ya faru ya tsaya wa Nabila. Da ta tuno abin sai wani irin takaici ya kama ta. Yau ba kowa ma ya san ta koma gida ba, don yau ba surutu da hayaniya. Abu kamar wasa har dare Nabila ta kasa walwala. Ko fitowa daga ɗaki ta ƙi, gani take kowa yana kallonta kuma zai gane an jizga ta yau, duk da iya yi da kuma jan ajin nata. Nabila irin mutanen nan ce masu saka baransu, don haka ko ta yi niyyar manta abin da ya faru sai ta kasa. Ta ɗauko wayarta ta kunna data, ta tarar da messages ɗin Sumayya, tana taimata faɗin ta ya haƙuri ta manta da abin da ya faru. Nabila ta mata reply da you are not serious, ki saka ido ki kallo. Social media ta hau ta shiga sacin ɗin sunan barista Najatu Bunkure. Nan da nan sai ga hotunanta da wasu daga cikin ayyukanta na jin kai, sai dai bata samu wani cikakken bayanin da take son samu a kanta ba. Tsaki ta yi bayan tuna yadda take mutuwar son matar a baya. Har hotonta take sakawa a DP ɗinta saboda yadda take ƙaunarta. Ma lokaci ɗaya a yanzu ji take yi bata da wani maƙiyi idan ba ita ba. Har 12:30 na dare bata samu cikakken abin da take son sani ba, sai ma zarge-zarge da suka dinga ɗirsuwa a ran ta game da matar. Saukowa ta yi daga kan gadonta ta fice daga ɗakin, fita ta yi can babban falo ta nufi kicin, ta samu abin da za ta ci don yunwa take ji sosai. Fridge ta buɗe ta samu ruwa mai sanyin gaske da lemo, ta fito falo tana sha. Hasken fitila ta hango a baranda. Ba a kashe ƙwangwaron ba, ga Abba kullum sai ya yi magana a kan rashin kashe kayan wuta kafin a kwanta bacci. Wurin ta nufa da niyyar ta kashe ƙwan. Tana zuwa ta leƙa sai ta hango Nasir a kan kujera yana ta danna system. Ta window ta je ta zira hannu tana taɓa masa kunne. Carab! Sai ya rike hannun ba tare da ya dago ba. Ta yi dariya ta ce, shi ne baka tsorata ba? Me kike tunanin zai razana ɗan sanda? Ta ce, ai dai ɗan sanda mutum ne, kuma na san ka ji tsoro mazewa kai. Ya murmushi ya ce, tsoro sai lauyoyi. Ta buɗe ƙofa ta fita ta zagaya inda yake, ta ja kujera ta zauna, sannan ta ce, duk tsoron lauya bai kai ɗan sanda ba. Ya dago ya kalle ta sanye cikin kayan bacci pink masu bargo kuma ko ɗan kwali babu. Ta yi fakin ɗin gashinta. Murmusawa ya sai ce, ke kin san babu tsoro ga wanda yake rike makami kuma yake yaƙi da barna. Yi dai a hankali, dan harshe ya fi makami dafi. Kan lauyoyi su baka mamaki wata rana. Yana ɗaki ta yi maganar tana lashe murfin jarkan lemon hannunta. Kalla abin da kike yi kamar yar ƙauye. Sai an yi magana ki fara ke barista ce, ke degree holder ce. Ya magana yana mai da hankali a kan system ɗinsa. Ta numfasa ta ce, wai aikin me kake yi ne? Wani aiki ne mai wahala, wanda nasara a kansa na iya sawa in samu ci gaba a aikina. Nabila ta ce, haba dai, to Allah ya taimaka. Amin, ya ansa ba tare da ya kalle ta ba. Shiru yawan zu na ɗan wani lokaci sannan sai ta ce, DSP, na'am barista, sannu da aiki. Ya dago ya kalle ta ya ce, kin yi shenifa, za ki tashi ki bar wurin nan. Ya haƙuri, na daina magana. Ya ci gaba da aikinsa.
tana ta shan lemanta tana jin yadda iska ke kaɗata. Da ya kabin nan abba na ɗakinsa yana hango su, sai dai baya jin me suke cewa. Can sai ta sake cewa DSP, a hasala sai ce, ke mene? Tashi ki je ki kwanta, dare yayi. Ni na kasa bacci, raina ne ya ɓaci. Ai dama kullum cikin ɓaci rai kike, tunda ke a rayuwarki ta duniya ba ki da haƙuri, tashi ki bani wuri. Ta marairai ce ta ce, to ka tsaya ka ji me aka mana don Allah kafin ka tafi. Ka gaya min me zan yi wanda zai saka ni suna kowa ya san ni. Ta yi magana very serious. Cikin gatse sai ce, ki nemo inda Aminu Viper yake, ki taimaka min na kama shi. Kin ga sai ki suna, ni kuma sai in samu ci gaba a aiki. Ta fuskance shi sosai ta ce waye shi, a ina yake, kamar ma na taɓa jin sunansa. Ya kalle ta ya ce shi nake ta aiki a kansa. Galibin aikin ta'addancin da 'yan daba suke a wasu shiyoyi da saka hannunsa. Yaransa ne, an ce lallai in kamo shi. Tun da yankin da ake barnar ƙarƙashin kulawa ta yake. Akwai zarge-zarge a kan guduwaye daga prison. Da Allah idan na samu maka shi, zan yi suna kowa ya sanni? Kallon baki da hankali ya yi mata, sai ya ci gaba da abin da yake yi. Ka gari ba bi kenan, in yi suna kuma ka samu ci gaba a wurin aiki. Yes! Amma na ji ka ce akwai zarge-zarge a kan guduwaye daga prison ko? Ka tabbatar da hakan ne ko kuwa? Ka bani hints mana, laifin me yayi aka kai shi prison din? Takalminsa ya ɗauka ya miƙe tsaye ce, tashi ke bar wurin nan, tashi maza. Da haka ya kore ta ta tafi ɗakinsu. Sai dai da ta koma ɗakin, sai ta dinga sintiri a ɗakin. So sai ta ji maganar yaya Nasir ta shiga ranta. Ina ma dai hakan ta tabbata. In taimaka masa ya kama ɗan ta'adda. In nemo haƙiƙanin dalilin barinsa daga gidan yari. Idan guduwa yayi, me ma'aikatan suke yi? Idan sakinsa aka yi, laifin me yayi aka sake shi, duk da hatsarinsa. Na bankaɗo ainihin identity ɗin Naja'atu Bunkure, na gyara kariyata. Wai ma, me dalilin da yasa ban zama 'yar sanda ba na zama lauya? Yau ka kare mai gaskiya gobe mara gaskiya. Ta yi wani irin shomin murmushi ta ce, accepted DSP Nasir. Zan nemo maka Aminu Viper, na bibi laifin da ya aikata, ta yadda aka yi ya bar prison. Wurin shiru baka jin motsin komai, hantsi yayi. Yana zaune a kan wani dutse yana jin yadda ɗumin rana ke ratsa shi, don bata rigaya ta yi zafi ba. Hannunsa ɗaya ɗauke da taba sigari, yana ta zuka yana busawa, idansa ya yi jajawur. Viper, matashin ya kira sunansa yana ta sauke haki. Ina jinka. Ya yi magana ba tare da ya waiwaya ya kalli matashin ba. An kama ɗan mama da kayan mu jiya da daddare a can yamma da gari. Yana tsaka da raba kayan ga mutane, kuma wadda aka kama da yawa. Ya sa yatsansa ya ɗan daki sigarin, tokar jiki ta zube, ya ja numfashi ya ce, wace hukuma ce? Masu ƙwaya ne. Ya miƙe tsaye ya ce, shikenan, karka damu, ku bar shi a hannunsu. Ya waro ido ya ce, a bar shi? Ka manta halin da ake ciki? Idan wani abu ya faru fa? Cikin takunsa na ƙaƙƙarfan namiji sai ya ƙarasa gaban matashin, ya riƙe kwalarsa hankali sannan sai ce, ba na butulci Walid, ɗan mamani yake yi wa aiki, dole ne in fito da shi, ni ba zan kamu ba, da zan kamu to da ba su bari na fito ba, kuma ko a yanzu suna sane suka bar guzuma suke harbin karsana. Ni na shirya a kama shi, sannan ina son ku je dabar madaki ko wurin da yaransa suke, ku tayar da hayaniya, ku zubar da jini, kar ku raga musu ko kaɗan, ko da ku hakan yana nufin jami'an tsaro su kama ku. Ya shiru yana kallon Viper. Ya shafi sumar Walid wacce ta yi cibir-cibir ya ce, ya kake kallo na kamar kana tantama a kaina? Ya rasuna ya ce, tuba nake mai gida, da abin da ka ce dole a yi shi, umarninka muke yi wa biyayya. Good! Idan aka kama ku, ko da mutum ɗaya ne daga cikinku, ku ambaci sunana, ku ce ni kuke yi wa aiki, ni ne na sa ku. Ina sake jaddada maka, kar ku raga wa kowa a cikinsu, amma ku kiyaye ka'idar aikina. Ba kisan kai, ba taɓa wanda babu ruwansa, mata ko kuma ƙananan yara.
Walid ya ce an gama mai gida. Ɓace ya furta a hankali. To yau Nabila ko karyawa bata tsaya yi ba, kazalika ko Sumayya bata jira ba ta tafi aiki. Daga ofis ɗinta tana hangen harabar can ba sai ta gaisuwar motar barista Bashir. Bayan mintuna 30 sai ta bi shi ofis ɗinsa. Suka gaisa sai dube ta ce, "Yar kwalisa ya jiki?" Ta ce, "Jiki kuma? Ba ni da lafiya ne?" Ya ce, "Ranar da muka dawo daga court, kina ta tari har kika tafi gida, ko kin manta?" Ta ce, "A na tuna, na ji sauki yayi." "Wai me ya faru ne a kotun?" "Bayan na je na ga abokina da na dawo, sai na tarar da ke gaba ɗaya ranki ya ɓace. Na tambaye ki, kika ce min ba komai." Nabila ta ce, "Dama fa dan bana jin daɗi ne. Ai ni ba zan manta da ranar ba. Na ga masoyiyata kuma madubina." Barista ya ce, "Wa kenan?" "Barista Najatu, ina son matar sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Bunkure kike nufi? Mace mai hatsari kenan." Tawaro ido ta ce, "Hatsari kamar yaya?" "No, kin san ba ta da wasa da aiki. Duk shari'a da ta sa a gaba sai ta ga bayanta. Ke kuma gashi ba haka kike ba. Ba kya mai da hankali akan aikinki. Ai na gaya maka cewar ganinta kawai da na yi, na ji wata irin ƙwarin gwiwa. Na ji so nake nutsu in mai da hankali sosai akan aikina. So nake in bi footstep ɗinta, ni ma ne nasara kamar dai ita. Amma me ka sani a kanta wanda za ka iya gaya min?" Ya yi murmushi ya ce, "Nothing much. Ki tambayi barista Habib, ya santa sosai." Sai da ta ji wani dum yadda suke faɗa da barista Habib. Amma dai Hausa suka ce ai ranar biyan bukata rai ba a bakin komai yake ba. Don haka sai ta ce, "To shikenan, na gode, a yayi ki lafiya." Ta juya ta fita tana nanata dangerous woman, za mu gani yayi. To bata zame ko'ina ba sai ofishin barista Habib. Ta tarar da shi da wasu client suna tattaunawa. Ya dago kai ya kalle ta ce, "Me?" A ɗan hasale dan hakule yake da ita. Ba tare da ta yi fushi ba, sai ta yi masa murmushi, sannan sai ta ce, "Wurinka na zo, amma bari in jira ka gama. Idan na gama ina da abin yi," ya faɗa a takaici. "Don Allah ya yi Habib, ko mintuna 10 ne. Na gaya miki ina da abin yi, fita ki bani wuri." Tsayawa ta tana kallon sa tare da tura baki. Babu alaman ma za ta fita din. "Ba magana nake yi ba?" A shagwaba sai ta ce, "Don Allah." Ɗaya daga cikin client ɗin sai ce, "Barista a taimaka mana, karce kuka." Ya ce, "Ta daɗe ba ce ba. Ba za ki fita ba?" Nabila ta ce, "Ya kake kora ta kamar wata karya ne? Na san yana yin laifi, ka yi haƙuri. Na shiryu ai." Tsaki yayi sai ya ci gaba da rubuce-rubuce. Ta tura baki ta fice. A zuciyarta sai ta ce, "Ai ko da me kake yawo, sai na samu abin da nake son ji a wurinka." Ta je ta sami MD suka gaisa, sannan ta ce, "MD, kaga barista Habib ko? Na je na ba shi haƙuri amma ya kore ni a gaban mutane." Mai murmushi ya gyara gilashin fuskarsa ya ce, "Anya ba wani laifin kika yi masa ba?" "Ba laifi ne masa ba. Haƙuri na je na ba shi fa, amma sai ya kore ni a gaban mutane." MD ya murmushi ya ce, "Aike ɗin ce ba kyaji. Ya so ya koya miki aiki yadda ya kamata, musamman yadda kike da faran-faran da mutane, ta amma sai kika ce ba kya so. Idan ya saka ki aiki kiki, dole ku dinga faɗa ai." Nabila ta ce, "Na daina fa, so nake na zama ƙwararriya akan aikina, ko don farin cikin abba na, kai haƙuri." Ya jinjina kai ya ce, "Shikenan, Allah ya sa, je ki ba shi haƙuri." Ta ce, "Bayan ya kore ni?" "Yawwa sa, da Allah ka san barista Najatu Bunkure?" Ya jinjina kai ya ce, "Yes, she is famous a tsakanin lauyoyi, har ma da jama'ar gari, ai sananniya ce sosai." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Wow, ina yin matar sosai da sosai. Yadda take gudanar da aikinta ya ƙara jan hankali na akan aiki. Ai mun ganta a kotu a lokacin da muka je kotu las. Ni da barista Bashir, 'yar gayu da ita." "Nabila, ke dai kina son harkar gayu, ta ma ba gayin ba. Ki mai da hankali sosai akan aiki. Ki yi ƙoƙari ki kamo ta kuma ki fita. Insha Allah na maka wannan alƙawarin, but I need your support."
ya murmusa ya ce kin samu 100%, yar gidan Mejo. Yawwa, to ka bawa barista Habib hakuri, zan koma tim ɗinsa don Allah kar ya sake korata, musamman ma dai a gaban mutane. To za a bashi insha Allah. Ta miƙe tsaye tare da faɗin godiya nake, ta fice ta bar ofis ɗin cikin nishadi. Bankura naki zazzamin da sauki, saura kuma Aminu Baifa. Mejo ya ɗan tsira wa uwar gidansa mama da ta tattara kwanukan da ya kammala cin abinci ido. Ta dago suka da ido ta ce ya dai? Nasir, me yayi? Ki ja masa kunni. Hawainiyarsa ta kiyaye ramata. Na dade ina gane inda ya dosa, amma tun da kin dakila abin, to ya ƙara nesanta kansa da yata. Kada ya kuskura in ji ko in gani wani abu da zai sosa zuciyarta, kuma kar ya kuskure ya saka ta fara san shi, tunda baki amince ba, balle a jefa ta cikin yanayi mara daɗi. Cikin rashin fahimta sai ta ce, to amma Mejo, wani abu yayi ne? Bai yi komai ba, gugar zana dai nake yi, idan ma yana shirin yi, to ya shiga hankalinsa. Cikin mamaki take binsa da kallo. Tabbas idan aka ji Mejo yana magana da kurman baki, akwai abin da ya gani, kuma ko me za a yi ba zai fito ya bayanin abin da yake nufi din. Kamar barawo haka yake zagaye tilan matsakaicin gidan, wanda can nesa da gidan kamfaninnika ne sai gonaki. Cikin kasaita yake tafiyar, yana duba karamar wayarsa mai madannai. Kamar korarre haka wani matashi ya karaso inda yake tsaye, ya daga kai ya kalle shi ya ce, me labari, ya kai ka fito? Cak matashin sai tsaya ya ce, wai dama ba kai ne ka fito da ni ba? Me zan tambaya idan na san komai? Ya yi maganar a ɗan hasali. Wallahi masta, cikin wata irin razananniyar tsawa sai ce karka sake kirana da wannan sunan. Cikin tsama sai ce tuba nake oga, sabitar baki ne, ban san waye ya fito da ni ba, kawai cewa aka yi in tafi. Ya dan yi shiru sannan sai ce, kuma ka tabbatar da cewa ka gaya musu sunana cewa ni ne mai kayan? Wallahi na faɗa musu. Ya jinjina kai ya ce shikenan. Ya ɗaga rigarsa ya zaro wata sharɓeɓɓiyar wuka ya danka masa ya ce, maza ka fasa cikin gari unguwarmu. Su Alice sun tafi, yaran ma daki za su farwa, babu wani abu sabo. Idan an yi can da wani daga cikinku, ku ambaci sunana ku ce ni ne jagoran aika-aikar, amma ku kiyaye ka'idar aikina. Dan mamaye risina ya ce umarninka ne abin biyayya gare ni. An gama, za a yi yadda ka ce. Ya soke wukar ya juya, ya tafi da sauri yana haɗa hanya. Cikin ƙaramin gidan ya shiga, ya nufi ɗakin kwanansa, ya kunna fitilar wayarsa, ya kunna konsola. Haske sai ya gauraye ɗakin. Ya saka makulli ya rufe ɗakin, sannan sai ya zauna shiru tsawon mintuna. Daga bisani sai ya ɗauko wiwi ya naɗa ta, ya kunna ya fara zuƙa. Madadin ya ji kunci da zafin da zuciyarsa ke masa na raguwa, sai ma wani irin baƙin ciki da matsananciyar damuwa da suka kawo masa ziyara. Wani abu mai tsananin ɗaci yake ƙoƙarin haɗewa, ta ma abu ya gagara. Ya ɗaga wiwin yana kallonta cike da baƙin ciki da takaici, sai ya watsi da ita yana sauke numfashi. Kamar mahaukaci sai ya zabura ya buɗe wata akwati, ya ɗauko kwalaban allura, ya farfasa ya haɗa, ya yi wa kansa, ya nemi guri ya kwanta. Bai fi mintuna 10 ba, sai kansa ya fara barazanar tsagewa, ya fara kakari yana rike kansa. Duk yadda ya kai ga ƙara yawan dosis ɗin abin da yake sha, ba sa ɗaukarsa su mantar da shi damuwarsa, sai dai su wahalar da shi. Shi a yanzu babban fatansa ya samu abin da zai amfani da shi, wanda zai goge masa komai na kwakwalwarsa, ya yi bacci mai nisan gaske. To sauraro nan ne karshen kashi na 6, sai ku biyo mu a kashi na 7 don jin ci gaban wannan labari.